ba za ku dawo baya ba. Za ku dora ni ko? Continue ne ko? Fresh ne to mu je fresh. Mu je fresh. Na yi ne wancan. Camera rolling. Muje zamekin aka ce insani nake son zamekin na minti 2. Na'am? Ashraf! Ka ba wani gadin din kwamfuta da Allah ka to. Yawwa nan za mu yi ɗaukar wajen da a Faruk yake zuwa ya ciwo Sagir mutunci akan munafurcin da Jibrin yayi. Wanne me kace? Yayi. To wanne ne munafikin a cikin su ne? A cikin Allah Ashraf mu je mana. Ashraf. Je ka kira shi da Allah. To wannan kuma director. To me za a ce wancan ne? Wancan na ƙarshen ɗan baƙi-baƙin nan. Yawwa to. Masha Allah. Director. Yawwa yayi kyau. Yawwa ga mutanen mu kuma. Rana ta yi wa? Ba da filakta kuma ko? Siyaman! Ya ake ciki? Ya ake ciki ne to kai wanne rol kake taka ne a ciki ne? A cikin aikin nan wanne rol kake taka ne? Ani da ban diga ni ga ka. Ba, kamar da gani ga ka. Ga fulani dai. To, shi a munafiki yake fitowa ne ko? Fulani a munafiki yake fitowa. Kai! Fulani fa ka haɗa rigima fa a ƙasar nan. To, shi kuma wannan su ake bada 'yan kwangila ko kwangila? Kwangilar kashewa. Wannan waye a sama. Kwangilar kashewa su ake bada kwangila. Ka sako mana ka ake kuma. Okay, yana nan. Waye a sama. Yawwa.